jima'i. To, ku mata me yasa kuke haka akan jima'i? Ya kamata fa mace in tana tare da mijinta ta san wace iriyar kwanciya za ta yi mai. Tana turo mai shi, ya buge shi amma duk ba ku iya ba. Ya kamata a ce mace ta san yadda za ta buɗe durinta, a ɗauke shi, a ɗauke shi, a ɗauke shi, a sha shi, a sha shi, mash. Ta ba da nononta a sha, a sha, a sha, a sha. Amma yanzu sai ku ringa wani moɗewa. To meye dalili? Ai kawai a yi shi kawai. Da farko, 'yar uwata, idan kina tare da mijinki, idan jaraba ta dame ki, abin da za ki fara yi shine ki kama kan nonon shi, ki tsotsa, ki tsotsa, ki tsotsa, ki sannan sai ki komo ki kama azzakarin shi, nan ma ki tsotse shi tas. Sannan ki tura mai nononki, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, har na ji ma wani abu. Sannan ki kama kunnen shi.